Pagina, sa nawa, tagagawa, mayamatag ang mayamansin. Padawa na makalatsin ko nga mabibihan siya ng pimpin la pagina. Ugyo mo ng tungunan sa nawa, mayamatag ang mayamansin at agitin. Ang makapin na ang ilang katangan na nizong ka na pagkuhan na tasha tamu kumana subscribe like and kuma comment saboda tanan ne da gaya mai take ruwa shiye shiye shiyan mu za a muku alama sanarwa ba ci da ba ma iya wannan shiri ba sauran bina binan kane ba ci da da kuwa muna iya bacin gwagwaran ƙoƙarinmu don muga mun kawo muku abubuwa da muka tabbatar da za su ilmantar da ku kuma za su nishaɗantar za su farkantar da masu kallonmu da kuma sauraro kuma ba iya wannan shiri ba sauran fina-finan kanuttuka. Za ku ga muna yin iya bacin gwagwaran ƙoƙarinmu a kan don mu ga mun kawo 'yan abubuwan da za su ilmantar kuma za su nishaɗantar za su faɗakantar da masu kallonmu da kuma masu sauraronmu a kodawane irin lokaci kuma a kodawane yanayi za ku ga muna yin iya bacin ƙoƙari a kan da wasu abubuwa da mun tabbatar da su ne ya kamata mu kawo muku don su ilmantar kuma su nishaɗantar kuma su barkantar da masu kallonmu da kuma masu sauraro mun gode ƙwarai da ƙarar ba mu haɗin kai da kuka yi na ƙara bibiyan mai kuka yi na ƙara jin duk wasu shirye-shiryen mu masu matuƙar muhimmanci a gare ku a gare mu da ƙara kasancewa da kuke mana a kowane lokaci kuma a kowane irin yanayi mun gode ƙwarai.